Masu bibiyar mu barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba mukan yi waiwaye kan muhimman abubuwan da suka danganci lamari na mata da kuma na ma'aurata, ko kuma in ce har ma da na maza. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan kai farkon shigowa ne da ka taimaka kai mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gyara zama domin jin cikakken abin da muke tafa da shi a yanzu. A kodayaushe burina da kuma bincikena na gana kawo wata fahimta ko kuma wata hanya da za ta rage rigingimu da kuma rashin jituwa tsakanin ma'aurata don ganin cewa an samu daidaito da kuma zaman lafiya tsakanin ma'aurata insha Allah. Yau zan kawo muku wasu daga cikin amfani ko kuma na ce muhimman sumbata wato kiss ga lafiya da ma jin daɗin ma'aurata. Ga kaɗan daga cikin amfanin sumbata ko in ce kiss ga lafiyar ma'aurata su ne kamar haka. Abu na farko, sumbata kiss na rage matsuwa da jini blood wato pressure, magance ciwon kai da ƙara inganci wurin haɓaka sassan jiki. Kana da duk ma'auratan da yake yawaita sumbatar junansu sukan fi sha'awar junansu fiye da waɗanda ba sa yi. Abu na biyu, sumbata kiss ga ma'aurata na rage juyayi ko damuwa kan wani. Kana yana sanya ma'aurata daina jin haushin juna, shi yasa duk ma'auratan da ke yawan sumbatar junansu zaka ga ba sa faɗa fiye da yadda wanda ba sa yi. Koda kuwa sun yi faɗan, idan ka fuskance su zaka ga babu wata damuwa a tattare da su. Abu na uku, sumbata kiss na sanya farin ciki da walwala ga ma'aurata da suka jibanta yin kamar yadda bincike ya tabbatar. Lokacin da ma'aurata ke sumbatar junansu sukan manta da duk wani baƙin ciki, kana sukan kasance cikin farin ciki a kowanne lokaci. Abu na biyar, sumbata kiss yana ƙara cikakkiyar lafiya ga jikin ma'aurata, sannan yana dukkan wasu ƙananan ƙwayoyin cuta, bacteria. Bugu da ƙari, sumbata na kare haƙora, yana inganta lafiyarsu, saboda a yayin da ma'aurata ke sumbatar junansu, wannan yawu ko miyau da suke ba wa junansu yana ɗauke da wasu sinadarai da ke ba haƙora kariya, da ke wanke lungu da saƙo na haƙora, da zai hana su kamuwa daga cututtuka na zamani na cavities. Kaɗan kenan daga cikin amfanin sumbata kiss ga lafiyar jikin ma'aurata. Domin sanin nau'ikan sumbata kiss ake yin sa lokacin saduwa, wani aƙalla ake yi lokacin fira, wani aƙalla ake yi domin rarrashi da dai sauran nau'ika na sumbata. Sai ku ci gaba da kasancewa da ni a wannan channel tamu ta Ginsau TV domin kawo muku wannan labarai da muke tafa da shi a yanzu. Amma kada ka manta da idan kai farkon shigowa ne, dan Allah da annabi da ka taimaka kai mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kodayaushe. Mun gode.